Boy TV. Kun ce in an yi zaben yau Gawuna shi ne gwamna. Boka ya haɗu da galori ya kuma kwashe rabonai ko kun shawo da ƙwayoyi. Boka ya karɓi kuɗin yan banjo ya karɓi kuɗin su. Boka ya karɓi kuɗin yan banjo ya ci banza. Boka ya karɓi kuɗin yan banjo ya yi musu ƙarya. Boka ya karɓi kuɗin yan banjo ya ce zai musu gwamna. Boka ya karɓi kuɗin yan banjo kai ku ji tsoron Allah. Boka ya karɓi kuɗin yan banjo mun sassan ba shi da tasiri ku ce mushi zarya. Boka mai bin sabatacce ne sannan ya yi ƙarya. Ƙarya kuka kawo Kano ne ambata kawo gwamna. Muna kun san ku jira sai in bokan yayi mun san Allah ce babu ruwanmu da kowanne. Kun yarda da boka mun yarda da Allah ɗai ne. Kuma nan muka nawa abba Allah ya baiwa mulki mai gobe da nisa. Lallai ka kamu da danyen aiki tafiyar su muzuru. An dai da a cuto sauro da fata da kulu in an canye ka a dawo soro. Su naɗa maka ganye in ka ja kai musu hawan aiki. Ka damu da boka ku dai mun damu da Allah ɗai. Ku kun yarda da boka mun yarda da Allah ɗai ne. Bamu da muka dawo abba Allah ya baiwa mulki mai gobe da nisa. Lallai ka kamu da danyen aiki magana ta budurwa. An je da a gamo an zo a ƙasa mata garwa. An je an damu da ɗan kokallo gaya wa ubanta ya ce ake ta gidan addini ya damu da kuɗi. Ku dai mun damu da nuna mutunci. Ku kun yarda da boka mun yarda da Allah ɗai ne. Kuma nan muka nawa abba Allah ya bai ba mu gobe da nisa. Lallai ka kamu da danyen aiki